Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Fatan alkhairi. Kamar yadda kuke gani kuna tare da malam mai bada magani na gargajiya. Duk wata matsalar da take damun ka a rayuwa insha Allahu zan maka aiki za kuma ka samu biyan buƙata. Ko da kake so ka yi a rayuwarka, matar aure ka rasa, a'a mijin aure kika rasa, mijinki ne yake miki wulaƙanci, a'a aljanu ne, mayu ne, a'a raba masoya ne, haɗa masoya ne. Insha Allahu ina aiki a kai sannan kuma ana samun biyan buƙata. So kike ki mallake mijinki ko kuma a'a so kake ka mallake matarka. Menene matsalar ki da mijinki? A'a menene matsalar ka da matarka? Kai duk wani abin da ya danganci rayuwar ɗan adam ina bada magani a kai sannan kuma ana samun biyan buƙata. Don haka ga lambar wayata 091 55 5 2 8 006 091 a turanci kenan 091 55 52 806. Ita ce asalin lambata idan kana buƙatar wani abu game da rayuwarka ko kuma game da wani abu wanda ya kulle ma kai zan maka aiki za kuma ka samu biyan buƙata. Sannan kuma idan har wannan bidiyo ka tura shi zuwa wani group domin wani ma ya amfana. Domin wasu suna nan da yawa suna tare da matsaloli sun kai kukansu wajaje da dama, wasu an ci kuɗinsu wasu kuma haka dai ba a yi musu aiki ba. A taƙaice dai zan ce ba su samu biyan buƙata ba. Sau don haka don Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ya yi ƙoƙari ya tura shi a wani group domin wasu ma su amfana. Zan ƙara kiran kuma lambar wayata kada ku manta cewa ita ce 091 55 52 806. Ita ce asalin lambar wayana. Kawo magana ta WhatsApp ko kuma ka kira ni direct zan amsa maka zan kuma yi maka aiki za ka samu biyan buƙata. Duk wasu matsaloli da suka shafi rayuwar duniya insha Allahu ina bada magani a kansu sannan kuma za ka samu biyan buƙata ko kuma za ki samu biyan buƙata.